matsalar mafi yawa daga cikin matasa shine gaggawa. Amma a personal development aka ce have a long term vision. Dole sai kana da wani hangen nesa, long term vision, hangen nesa. Shine abin da yake cewa akwai wani kudi da nake cewa ka bude idan ka kamar mikiya amma ba kamar mujiya ba. Mikiya ita ce mai hangen nesa, ita ce ake bada misalin ta abubuwa kala-kala. Misali za ga an sata abubuwa irin su coat of arms misali da makamantansu. Duk waɗannan yana nuna cewa akwai hangen nesa a cikin wani abu. So ka saita wani abu da kake so kai a cikin misali nan da shekara 10, shekara 8, shekara 15, shekara 5, shekara 20 da makamantansu. Amma kar ka ce da zaran ka fara abu nan da nan take kake so ka ga result. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa yake kashe wato burukan matasa da dama. Shine kar ka ce kana da gaggawa akan wani abu, kar ka ce nan da nan take a cikin gaggawa kake so ka samu wani abu. A'a ka dan saita masa wani lokaci. Ai ko lokacin da zaka shiga jami'a ma ka ce idan zaka yi shekaru misali 5 a shekara 4, akalla shekara 4 tun da zaka tafi da UTME ne. Kaga in ka zo ka ce a nan take a cikin shekara ɗaya kake so ka samu digiri, a wannan lokacin akwai matukar wahala.